musamman mu mutan arewa muna kukan rashin iyaye da yunwa babu mai kulawa. Kake da ikon karaya take kai kashewa idan ka so ka bani dama cikin wakar na faɗakarwa. Ƙasa ta ita za da wake ka bai hikima da ɗaya baiwa. Allah kai ne ka ce mu roƙa mu roƙo gun ka bai rasawa. Ta samu fita cikin tunani abinda kake gani kamar zai fishe ka ya zo ya saka rauni. Iyaye mun rasa su yau duka arewa muna cikin tunani. Wanda suke a raye yanzu Allah ba sa abin yabawa. Kishin ya'ya Allah wadai ake yi basa dubi da dubu bukatan mu kawai burin su yi yayi. Sun bar mata hada maza tsofaffi yara suna bulaye. Babu kula da hakkin mutane haba manyan mu na arewa. Shugabanmu ɗai ne amma kuma wariya ake yi. Haɗa har ma kudin arewa su 'yan kudu dariya suke yi. Gamu mu kan duka sai hawaye rayuwar mu ta farfasa take yi. Shugabanni duk kira nake yi ku gane dai akwai macewa. Guri na zaɓe wani sa'in har mu dinga suma musamman ma iyayenmu mata a kullum su suke ta fama. Amma dai an yi tausayin ku sai 'yan kudu ku kuke tarama. Da kun je aihuwa a kyale likitocin babu mai kulawa. Ta ƙara tsada a kullum ba ƙasan yafi ba. Farashi na ta hauhawa kullum amma san ba su kula ba. Talaka yana ta ƙani da yunwa su ba su kula ba. Allah sarki mutan ƙasa ta musamman ma mutan arewa. Game da kankanan mu tashi mu haɗa kawunan mu bar gaba game da sara karatu shi ya zarce surku. Mu yau komai cikin tunani makwabci sai mu yau tunawa. Shi ne ban sana'ar da kullum ba faɗa nake ba. Masoya a cike na tara suna addu'a ba su gaza ba. Suna Usman Usha na Gombe sako waƙar
mu zo mu karba. Ni ko waƙar nake sakewa akan komai da ya tsayawa. Allah duba mu 'yan ƙasa ta musamman mu mutan arewa. Muna kukan rashin iyaye da yunwa babu mai kulawa. Allah duba mu 'yan ƙasa ta musamman mu mutan arewa. Muna kukan rashin iyaye da yunwa babu mai kulawa.